remote kawai nasu. na'am. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Amma ba'd, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa ahsanal hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم يا مسلمين. tarihin wata yau muna 21 ga watan Ramadan. hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam 1443 wanda ya daidai da 22 ga watan 4 miladiya shekara ta 2022. yan uwa kamar yadda kuka sani kafin mu je hudubar mu ta yau wanda muka yi alƙawari akan ta cewa mun yi raddi a rubuce, mun yi alƙawarin kuma za mu yi a audio. To kafin nan kamar da tarihi ya nuna mun shiga goman ƙarshe na Ramadana. Wannan goma na ƙarshe kamar da kuka sani manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana raya su da ibada da kuma addu'o'i. To mu ma mu yi kokarin koyi da shi, mu raya su da ibada da addu'o'i. Addu'a ma musamman akan abin da ya shafi wurin sallah na Idi. Ku shigar cikin addu'an ku cewa duk wanda ya taba wurin da mata suke sallah Allah ka taba shi. Duk wanda ya taba wurin ibada Allah ka taba shi. Burinsa na siyasa ko na wani abu Allah karka biya masa. Abun mamaki a ce wai musulmi wadda har yana gina masallaci ko masallatayya, amma kuma dai zo wajen wani wuri da ake ibada ya taba. To kenan ya nuna waɗancan masallatayya da yake ginawa yana gina siyasarsa ce, ba don Allah bane. Wallahi siyasarsa yake ginawa don a ce yayi, don a zaɓe shi. Inda don Allah ne, ko mutum da yake sallah a guri ba za ka yi ƙoƙarin hana shi ba, tunda duk sallah ce yayi. Ara'aita alladhi yanha 'abdan idza salla. In dai kana gina masallatayya don Allah, to ba ka zo ka samu wani guri kuma da wasu ke sallah ɗin kai kokarin hana su ba. Kenan wancan ma siyasa ce, don action ɗin mutum yakan nuna abin da ke cikin zuciyarsa. Yawa aikin mutum a fili physically yakan nuna abin da ke zuciyarsa, yayi don Allah ko ba don Allah ba, ko da wata manufa. Bai yi a ce har kana gina masallaci kuma ka zo wurin da ma ba mu ce ka gina mana ba wurin ka ba, ka zo ka samu shekara 20 da wani muna sallah, kuma ka zo ka kuntata mana ka ce wai kana gina masallaci. A kana gina siyasar ka dai, kuma babu lada. Don wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahuddin. Mutane ba a umurce su ba ce su bauta ma Allah da ikhlasi, kai don Allah ba don siyasa ba don wata manufa ba. In dai kai don siyasa ne ko don a fada, zahaba haba'an mansura, baka da lada. Wadda haka nan ku ci gaba da addu'a, kuma alhamdulillah Allah yana karban addu'a mu. Muna ganin haske. Ai ibada muke ko ba ibada bane? Ibada ce. Kuma ka zo da ka kuntata mana. Kai hatta ma'aikatan lan, duk wanda yake da hannu ya ce ai ga fili nan ko ga shawara, Allah ka dirkake shi. Dukkan su ma'aikatan lan. Dan na lura akwai munafurci a cikin lan, akwai munafurcin ma daga nan ya tashi. To Allah mun roƙe ka, Allah ka mana maganin su. Yawa yar wannan kujerar zaka batta, kuma ka bar mummunan tarihi wallahi. Kai ne zaka bada shawara a wurin da yake ibada, kuma har ka je kai ƙarya ka ce wai ba taba ba. A'a. Sai sa na dauko boss na CID yayi muka zo da shi na nuna mace, to ka gani inda mata suke sallah nan suka taba suna kuma ci gaba da aikin su. Na ji wai iska mata yayi, to Allah ya sa bai sun gama ginin Allah ya rusa shi.
fatahumullahu bunyanahum kenan sun gama Allah ya rusa shi daga sama har ƙasa. Ƙasar ta waye? Mulkin na waye? Mu na waye? Khalas an gama. Yau ina Trade Center, World Trade Center na Amerika, hawa nawa? Ina yake? Ginin ma ba shi kaɗai abin ba, mutane 1000 nawa suka mutu. Shekara nawa ake saban Allah wurin wajen riba, wajen shirya kinibibi ma kasashen duniya. Dole sai dala ta hau kan kowane kuɗi, ko ba gaskiya dinga yi ba ne? To ku yi hatara kuma. Bari mu je kai tsaye. Ina ganin an yi yau time ɗin nan zai ishe mu kuwa, don abin yana da faɗi. To kamar yadda kuka sani, Interfaith ta yi lodi, ta ɗebi kaya niƙiƙi daga sarakuna, daga 'yan siyasa, da 'yan addini boko. Ko ba ku gani ba ne? Ba ku gane ba, da 'yan addini boko, da farfesosi. Wallahi ta cika mota da su, ta cika mota da su, ta yi kaya. Wallahi sai da muka yi hayaki muka ga suna ta bullowa. Ashe da sun yi lambau, suna dan samu abin da suke samu na biyan bukatunsu. Sai aka yi hayaki kuma, sai ga suna ta fitowa ta ko'ina, mata da maza. Ba ku ji wata 'yar Interfaith ba, wata mace ta ce ai ba Nura Khalid ne ya hada Interfaith da musulunci ba, ta ce Allah ne. Ga muryanta guri na, ta ce dalili ai Allah ne ya kawo kissan Maryam ma'aifiyar Annabi Isa. In Allah bai so hada kiristanci da musulunci, dan me da kawo kissan ta Qur'ani? Haka ta faɗa, haka ta faɗa. Ta ce kuma duk asalinmu ɗaya ne. Annabi Ibrahim ai shine kakan Yahudawa, kakan Kirista, kakan Musulmi. Ta ce Yahudawa su ne na farko, Kirista na biyu, ko Musulmi na uku. Da haka haɗe muke, in ji kafira. Haka ta faɗa, 'yar Interfaith. Almajiriyar su Nura Khalid, almajirar su ce. Haka ta faɗa. Wani sharri ma da ta ƙullo don ta haɗa musulmi, Hausawa da Fulani faɗa a ƙasar nan, sai ta ce idan shedan Iblis, idan Bahaushe ne to namu ne, muna son sa. Ta ce idan mala'ika ba Filatani ne muna ƙinsa. Ta ce domin shugaban Fulani ɗan ta'adda ne, ɓarawo ne, ɗan refi ne, azzalumi ne, ɗan hodiyo. Haka ta faɗa, haka ta faɗa. Hausa a bakinta ko jakin Kano. Ina sarakuna? Ya aka yi ba a gano ta ba? Ta zagi reforma, mujaddadi da yi yaƙi don Allah. Yau take son ta haɗa shi da, ta ci mutuncinsa, ta kuma take so ta haɗa wutan fitina tsakanin Hausa da Fulani. To an biyo ta addini, in ya gagara sai haɗa mata ƙabilanci. Ai haka ne? Wadda in ka dubi tsarin arewa yadda take, ko mutum bateri ne, ko yargam ne, ko babarbare ne, ko bahaushe ne, da ka samu akwai intermarriage tsakaninsa da Fulani, akwai jinin Fulani a jikinsa. Baya da ka raba musulmin ƙasar nan da Fulani, duk ta'addancin da Fulani suke yi, ko mun ƙi mun so akwai jininsu tare da mu. To amma yanzu ta zo tana son a kaure fada tsakanin Hausa Fulani, shikenan daga an yaka ta kuma mun riga mun rushe kuma. Ni ba dan naji, wato ni duk da jin Hausanta garau kamar jakin Kano, sai na dauka irin kafiran nan ne da ake dauka, ake kawo su kasan Hausa, a rene su da Hausa don su yi makirci wa musulunci da musulmai. Amma ba na jin in musulmi zai yi, musulma za ta yi wannan magana da ta yi, ta rasa wadda za ta ce ma dan ta'adda, ta ce masa za ta yi mai kona littafafai,
mai danna matan mutane, mai karkai wasu makarkama ma ba zan iya faɗa ba, kawai sai in ce muku hakil kufuri laysa bi kafir, wanda yake narrating din wata magana ta wani ba da ɗora masa ba, ni na narration ne, narrating nake, ina hikaya ce abinda ta faɗa, ko ma kun sai ba yadda da magana a tare ma magana ba ma ina condemn ina ma condemn din maganar ta ne, da haka karkace ni na faɗi wannan abinda ta faɗa ne gashi nan a audio kuma yana ta yawo a cikin social media. Amma munafuka ba ta faɗan sunanta, ba ta faɗan sunanta ko kankani, sai dai kawai ka ji maganganun sai ta culla su. To amma me sarakunan ƙasar nan suke yi wanda suka ci gajiyar ɗan hodiyo, me suke yi na a ƙoƙarin irin waɗannan a kamo su zuwa oda, zuwa law, kotu, a kai su kotu. Dole a jawo su, they should be invited to the book, dole a hukunta su. Don wallahi wannan fitinan in ta taso, in wawaye daga ce mu suka ɗauka, to musulunci ya rushe, arewa ta rushe. Daga radda aka ce faɗa koma kuma yanzu Fulani versus Hausa, a kowane gida sai an same shi, kowane gida sai ya shiga. In kai in babanka ba Filatani bane, kila samu ma'aifiyarka uwarka ba Filatana ne. In kila kai ba Filatani ba, kila samu surikinka ba Filatani ne. Kila in surikinka ba Filatani bane, abokinka ba Filatani ne. To yanzu faɗan da ake so kenan a kunna. An fake da ta'addancin da Fulani suke yanki da nafas. Kuma su Fulani ma wani suke ta'addancin, waya sanar da kai su din suka shiga suka saka suke ba su makami suke wannan. Waye training din su? Ba muna ganin helicopter yana zuwa ana sauke makami ba wa Fulani, ko ba muna gani ba daga iyan gidansu? Saboda mai hatara, wannan makirci ne babba. Yawwa, wannan makirci ne babba. Mu je kai tsaye ga abin nan dinmu. Kamar yadda na ga muku, mun yi hayaki fidda na koko kuma sun fara fitowa. Wani farfeso daga Sokoto ya zo ya yi karerayinsa, ya haɗa kai da gindi, ya nuna Albani ne mai kuskure saboda ya taba uban gidansa, saboda ya taba abokansa masu mutunci, don haka yazo ya dinga kareraye. To haka wannan kareri da ya faɗa ma ba sai na repeat din su ba, duk wanda ya ji mai insafi ya san ƙarya yake. Yayi define din interfaith upside down, haka definition ɗinta, ya karkatar da abubuwa, ya jirkitar da su. Aka mayar masa martani, sai ga wani abokinsa kuma wani farfeson, abun haushi ma shi kan abun bakin ciki, mutumin da kai dan jihar Bauchi ne, ƙauyenku, garinku, ma'aifarku Kiristan suka kore ku, ba masallaci ba gida har yau, kuma kai ne kake magana interfaith, haɗa musulmi da Kirista under umbrella, kai ne wai. A'udhu billahi da irin wannan tunani, a'udhu billahi. Tabon da aka maka baka manta ba, har yanzu yan uwanka ba sa gurin, kuma wanda suka yi musa kaɗan Kiristoti ne. To ina interfaith ɗin? Why is interfaith? Ba ta nan ne, me yasa bata hana ba, me yasa bata sa aka mai muku gidajen ku ba? Kuma kai ne za ka zo kana nuna cewa wai ai tana da amfani interfaith. To alhamdulillah, dan uwansa wani doctor a nan garin ya zo ya tafsiri, ku demi audience sa, billahi la ilaha illa yake cewa interfaith ba ta da wani amfani wa musulunci. Yace ba ta da wani amfani wa musulunci. To a daidai wannan lokaci shi ma ina mayar masa da raddi da martani. Idan ba ta da amfani, me yasa ka karbi shugabancin bangaren ta a Bayero? Why? Wani uzuri da ka bai mu Allah, mu wani uzuri da ka ba, tunda kai da gwagin kace ba ta da amfani kwata kwata, me yasa ka kai shugabancin ta? Me yasa? Why? Tunda da bakinka kace ba ta da amfani ko kadan wa musulunci da musulmai. Ga audio wanda ya samu ba ka bane zai mai martani, ya je gashi nan, kuma ya faɗa bai kai sati ba da wannan magana da faɗa. To in haka ne me yasa ka karba? Me yasa? Ka ba mu amsa dalili, tunda kai ka abin da bai da amfani kace cutar da musulunci ma yake. To me yasa ka karba? Me yasa? Saboda mu, don haka mu yanzu a wurin mu duk kudut. In gaskiya ne ka bayyana resignation ɗinka, kai resign, ka ce na barranta da wannan tsangaya da nake shugabanci na interfaith, ba ni ba su, bara'atu minhum inni bari'un minhum wa hum bura'u minni.
ka ce na barranta da su su ma na barranta da su da ban gane bane amma yanzu na gane to sai Allah ya karbi tubanka wa in tabu wa aslahu wa bayyanu fa ulaika atubu alaihim wa ana tawwabur rahim haka Allah ya ce duk wanda ya taba wata barna bayan ya tuba sai ya gyara ya kuma yi bayani karara wa bayyanu sai ka bayyana tubanka da ka karba har ana lokacin da aka bashi wannan position har congratulation ake masa ana tashi murna yan uwansa yan kungiya kungiyar izala suna taya shi murna an ba shi shugabancin bangaren da yake kula da interfaith suna ta taya shi murna a social media duk mun gani to yanzu tun da ka ce ba ta da amfani cutar da musulunci take to cikin satin nan mun baka koyo ko gobe ka fito ka bayyanar da resignation ɗinka ka yi face-face da su to sai mu baka uzuri Allah ma ya baka uzuri amma ba haka mu ba wurin baka da uzuri matukan kana leading din wannan bangare baka da uzuri yawa kun zama kenan a ta'amuruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitaba afala ta'qilun nace kuna karanta littafi kuna karanta hukunce kuna umurtar mutane su yi amma ku ki Allah ce ba ku da hankali ne ba za ku yi hankali ba kuma ne ina jin tsoron shi ma wannan hayaki ne ya fito da shi hayaki ne na fidda na kogo me yasa tun da baka yi wannan bayanin ba me yasa hayaki ne saboda sun ga al'umma za su wance su za a musu baran-baran sai musu baran-baran tun da gaskiya ɗaya ce kowa ya ƙi binta ƙarshe sai ya rasa abin da yake nema in ma jama'a ne ka rasa su zaman ka lafiya kawai ka rungumi gaskiya to shine sai wannan ɗaya farfeson sai ya fito shi ma ya kare babban uban gidansu mai alfarmar sarkin musulmi ya kare shi tun da dama duk abin da ake don tafiye-tafiye duk da shi ake wani lokaci shi yake wakiltar sama a wasu tarurruka shi yake wakiltar sarkin musulmi ai mun sani akwai abin da yake da benefiting a sakamakon haka da ya kare musulunci ya kare aƙidar musulunci bari ya kare wannan mai gidansa duk da yana ga katobaran da dan uwansa Farfeso yayi na Sokoto shi ma zai kara tasa saboda sun ga za a yi blocking din hanyar abincinsu hanyar samunsu amma kuma kun san ƙarya kuke yi ku ce ɗaukaka musulunci kuke shi babban ma wani abu ma abun mamaki sai ce wai hatta shari'ar musulunci ba ta samu shiga constitution na Najeriya ba sai a under interfaith sai a ƙarƙashin interfaith haba kwangi kamar baka san tarihin penal code ba baka san tarihin customary law ba baka san misalin native courts ba native court da customary court abinda aka gina su shine kowace alƙabila kowace al'umma a Najeriya ta yi hukunci da al'adarta da ta yi imani da shi shine customary law shine native court a sakamakon haka munan arewa muna amfani da shari'a ne aka yadda a kotuna na shari'a da sunan cewan shari'a din nan ita ce al'adarmu ita ce abinda muka imani da ita dalilin da yasa kenan suka constitution ba wai a matsayin ta ma na shari'a ba ko ba ka bane akan haka ne in ka je kasashen inyamurai akwai kotuna na gargajiya da suke hukunci gwargwadon abin da aka gada al'ada da kaje India ai kusan penal code daga India ya taso zuwa California India akwai inda yanzu in ka yanka saniya ko ka zage kai zaginta kawai in ka yi publicly aka ji to shine abin da za a yi za a kona ka ne da wuta sai ka mutu publicly al'adarsu kuma haka ake hukunci a kotunan wasu bangare na India in ka ci naman saniya hukuncin kisa ne in ka zage ta hukuncin kisa ne addinin Hinduism kaga al'adarsu ne to mu ma nan an yadda ai shari'a ko tuna su shari'a bisa al'ada haka aka saka shi a cikin constitution kuma wani abu ya sa tun 1960 lokacin samun yancin kan Najeriya daga Burtaniya turawa ma sun zo sun bar waɗannan kotuna din tun da musulunci ne aka canja su aka ce a basu a matsayin native court na al'ada tun da masu Ingila sun yi hukunci ne karkashin wakilansu na 'yan ƙasa haka suke ba su yadda sun sa mutanensu zalla ba sai sa ake cewa native authority in baka sani ka je ka bincika so da nan suka bar sarakunan gargajiya ba su kawar ba sai wanda ya musu tawaye suka bar kotuna na musulunci amma a matsayin kotuna na al'ada
to ka zo ka ce wai ba saka ba sai ta hanyar interfaith. Wa ya san ma interfaith a lokacin? Wa ya santa? Ya zo ya sake gunduma ƙarya wai gwagwarmaya da aka yi ta shari'a ma da Zamfara wai ta ƙarƙashin interfaith ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu wa'azuzukan da muka dinga yi gari anguwa mun ma san wani abu interfaith wadda ta taso a Zamfara a ƙarƙashin Yariman Bakura. Ai ga audio na sai ga bidiyon na sai na Yariman Bakura yadda ya faɗi yadda kure suka yi da Obasanjo akan shari'a da su ma yadda suka yi. Ya ambaci interfaith? Dan me zaka yi ƙarya? Baka tsoron Allah. Ya rakita ƙarƙashin interfaith. Yanzu ni da na yi gwagwarmaya ne a ƙarƙashin interfaith ne wadda akan zuwa da shari'a na aka yi ƙoƙarin kashe ni a Gombe. Wukaƙi aka dinga ƙoƙarin suka na da shi da aka ɓoye ni. Wadda Isa Alishe gayyace ni ya je haɗa da ɗan gidan Shehu Dahiru ya ce wa ina wakiltar Shehu Dahiru na ce ƙarya kake yi. Ni mai bin sunna ne, ni ba ɗan ɗarika ba ne, ban zo on behalf ɗin wani ɗan ɗarika ɗan Shehu Dahiru hike na fili ya hargitsa duk aka yi kaina. Dama an gayyato ɗan ɗariku ca daga Gombe ko ina an cika wurin ba masa katsanki a kwabar sarkin Gombe saboda lokacin muna kwari a tabbatar da shari'a Gombe sun aka yi mu wannan makirci a ɓoye aka fito da ni daga Gombe. Kuma su Isa Ali suka shirya wannan makircin, kuma shi ya gabatar da ni ma a lokacin. Na ga ba dan iya bari a batar da mutane ba, ni da nake kira zuwa ga sunna a ce mu wai ina gayyatar Dr. Hadi dan gidan Shehu Dahiru ko wasi dan bidiya ko dogon dan bidiya, ni kuma a ce na zo ina wakiltar sa in banda Isa Ali da hada ƙarya da gaskiya da rashin tsoron Allah. Nan take na ga ba dan iya jurewa ba, nace ƙarya ne na ce ko babansa ba bai isan wakilce shi balle Hadi da shi kansa guri sai har gitse. Wallahi tala haka ake sukan nan tafina da wuka da a burma mu a ciki. Yan hizban Gombe su suka taru suka tsare ni, aka yi ni wani gida aka ɓoye ni. An baro da ni Gombe karfe 2 dare in ba ku sani ba. Abin da ya faru kenan a kokarin tabbatar da wannan shari'a musuluncin. Billahi alladhi la ilaha illa lokacin ban san wani abu ma interfaith ba, sunan ta ma ni ban sani ba. To ka zo ka ce wai duk gwagwarmayar da aka yi na tsaye da shari'a a zamanin Yariman Bakura ma a interfaith ne. Wallahi ka ji tsoron Allah. Wannan magana ba za mu yafe maka ita ba, ka cuce mu ba mai karkashin interfaith ba. We don't know nothing about interfaith. We have no any business with interfaith. Ba ruwanmu da ita. Mu mun yi don Allah ne, don addini ya tsaya. Amma ka zo don ka kare mai gidanka, ka kare abokanku, ka zo kai ƙarya. Wai sun yi ta gwagwarmaya tsakanin Kaduna da Plateau da ina ne a ƙarƙashin interfaith. har suka gamsar da Kiristoci cewa addinin musulunci addini ne shari'a ta dace. To wa kuka musulantar? Ga mu mutane ne kuka musulantar. Amma mu a satin da ya wuce nan mun zo mun musulantar da wata yarinya nan Kirista a ƙarƙashin interfaith ta zo ta musulunta. Dan me kuke ƙarya? Akwai inda aka kashe musulmi a ƙasar na irin Plateau? Ina interfaith din take? Obasanjo ba shine ya saka state emergency a Plateau ba, har dariye aka dakatar da shi na wata 6. Bayan haka aka zo daga baya a zamanin Buhari yanzu aka daure shi, bayan daure shi kuma yanzu Buhari ya zo ya sake shi. Very unfortunate. Aka wanke su da shi da Jole Inyami, suka yi amfani da kujeransu siddinsu na Kiristoci, suka cutar da musulunci, suka cutar da musulmai. EFCC ta yi aiki a kansu, aka kai su High Court, daga High Court aka je Court of Appeal, daga Court of Appeal aka je Supreme Court ta yi convicting ɗinsu. Yau a ruwan sanyi musulmi shugaban ƙasa ya zo ya yi releasing ɗinsu, ya sake su. Kuma naku ɗan arewa ba ruwansa da waɗanda suka kashe, ba ruwansa da suka cutar, ba ruwansa da addininsa da aka cutar, ya zo ya sake su free. Kuma kana iddayin a lokacin at the same time cewa kana fighting in corruption. Why is the fight of corruption? What sort of fight of corruption? Kana ƙara corruption, kana ce kana war against in corruption, kana ƙara corruption. Yanzu wannan wani sako ka isar da alƙalan ƙasar nan wadda a wannan kes suka ki karɓan cin hanci, suka kirbin rashawa, suka yi hukunci tsakani da Allah. Kotu abin ta tabbatar da abin da kotu ta kasa ta yi, Supreme Court suka je suka tabbatar, amma yau ka zo ka sake su. Kaga in aka samu wani mai raunin zuciya zai iya cewa ma ni da na karbi biliyoyi na ma na sake su, ko ba ka dai faɗa ba? Ya gama komai ya tafi aikin maza. Kamar ɗan sanda ne ya je yana bakin yana a road block, wani ya zo da kaya mummunan kaya ya ba cin hanci na 100,000 ya ki karba, ya kawo ofis kuma zuwa karbi 100,000 a sake su. Ya zai ji wannan ɗan sandan? Wannan shi ne abin da Buhari ya yi.
wannan ita ce matsalan ƙasar nan. Ba mu da shugabanni shine kawai. Ana gini suna rushewa yanzu jiya na yi muku a karatun jiya na ga muku nake ce muku wannan wanda ake ce masa Inusa Haruna Yelo ya je Bayelsa Tirani ya samu tarinya Kirista, she was about 14 or 15 years, ta yadda za ta musulunta, ya zo da ita Kano kasansa jiharsa garin musulunci akan ta musulunci aure ta fadar Kano tana sani da gwamnatin Kano a lokacin suna sani, aka dauke shi aka yi handing over da shi zuwa ga Bayelsa, aka je aka daure shekara 25. yanzu ya ci wajen shekara 5, amma Buhari bai masa afuwa ba. Amma ga barayi da suka ci biliyoyi suka kashe mutane su dariye, suka saci kudin suka kashe mutane, suka tada fitina, an sake su free. Ka ga mai ina kishi yake, ina kishi. Shi sarkin Kano na wancan lokacin da aka yi me ake ce maza dethroning ɗinsa, aka cire masa rawaninsa, ko da ke ya ci gaba da yana sakawa banza, aka yi dethroning ɗinsa, aka yaye masa rawani. A lokacin baya da labari 'ya'yan Kanawa musulmi, how many hundreds of child aka ɗauka aka kai Enugu, Yenagoa, Imo, aka canja musu addininsu, aka canja musu yarensu, su dawo kuma su yaƙe mu, har yanzu ba a dawo da su ba. Yana ina? Amma goyi ba aka ɗauki wannan aka kai, yau kuma shine khalifa na Tijjaniya. Look at, imagine, shine khalifa na Tijjaniya. Bayan yayi wannan tabargazan, ya bai wannan rashin tunanin, ba kishin al'umma, ba kishin addini, ka ɗauki ɗan uwanka ka ba da shi. Bayan manzo Allah ce al-muslimu akhul muslimi la yazlimuhu wa la yaqiruhu wa la yakhzuluhu. Me yakhzuluhu? Ya dauka ya bayar, ba ya dauka bayar makiyin musulunci. Afghanistan ka je ka kantabai tarihi, me yasa Amerika ta yake su? Ba akan Usama ma ne cewa su bada shi, suka ce har abada in za su kare ba za su bada Usama ba, suka ki bada shi. Ba abin da yasa Amerika ta invading din Afghanistan ba ne, akan wannan matsala ne. Suka ce in da ku ba mu shi lafiya ba za mu yake ku ba, za mu bar ku ci gaba da mulkin ku na musuluncin ku, amma wallahi ku ba mu Afghanistan sai mun yake ku. Suka ce wallahi duk inda mu kare ba za mu dauki musulmi mu biyo kafiri ba. Abun da ya jawo kenan fa aka rusa gwamnatin Taliban, in baka sani kan mutum daya. Ka tambaya a zamanin Khalifa Haruna Rashid da aka kama wata musulma guda daya, mutanen nan suka kama, leta ya aika musu yace ko ku dawo da cikin mutunci ko mu tura muku da sojojin da ba su da iyaka, in za mu kare sai mun kwato ta. Amma yau gashi mutum dauki yar dan uwansa musulmi ya je mika shi a cutar da shi. Wanda Allah ce la yakhzuluhu, ba za ka dauki dan uwanka barwa makiya kafirai su cutar da shi ba, shine la yakhzuluhu, ba ya tabar da shi. To amma kaga yanzu abin da ake mana. Back to our topic, mu je wajen yan interfaith din nan. Wannan mutumi, shi wannan farfeso ya zo ya dinga karerayi, wai ma ba mu fahimci ba na interfaith ba, wai an zo at the same thing abinda wancan na Sokoto ya faɗa shi ba da, wai an haɗa kai da gindi, wai an ɗauki interfaith hiwarul adiyan an mai da shi wahadatul adiyan, unification of religion, unity of religion. Wai haka muka yi, wai mun kasa bambancewa. Wallahi ƙarya kake, mun bambance. Kai ne ka kasa bambance, wallahi mun bambance, idan mu garau yake, wallahi mun sani. Kai dan boko zalla, ka dan karanci dan wani abu na musulunci, kai ne ka sani, mu da mu karanta tsantsan addini. Duk karance mu kan addini muka yi, ka ce mu ba mu sani ba, kai ne ka sani. Ka san littafin da muka karanta kan wahadatul adiyan, da texts ɗinsu, da usulubin ɗinsu, da yadda suke fitowa, da yadda suke penetrating cikin al'umma, kai ka karanta ne? Kai ka karanta rana ɗaya kamar kuce ba mu fahimta ba. To ka gaya mana da kace wai bambanci hiwarul adiyan, hiwar din ya yake, ya kuke yi? Gaya mana ya kuke hiwarul adiyan da kuke haka ne? Hiwarul adiyan, hiwarul adiyan is a debate, kuma debate musulunci ya san da shi. wajadilhum billati hiya ahsan, haka Qur'ani ya faɗa. Allah ya ce ya ladina amanu la tujadilu ahlal kitabi illa billati hiya ahsan. Allah ya ce ku musulmi kar ku yi debate da Kirista ko Yahudawa sai hanya mafi kyau. Kaga kenan an san debate. Mu zo mu tattauna, mu tafi in da zaki tasowa mu zo, amma ko kungiya kuke yi, kuke yawo church by church, mosque by mosque, country by country, haka kuke yi. Ku kwana hotel daya a ba kudin allowance ɗinku da sunan hada daidaita tsakanin musulmai a kawo zaman lafiya. Kuna aikin kudinku,
akai ku Amerika, akwai ku Germany, akwai ku Faransa, akwai ku Ingila. Imam and the pastor ko ba ku kuke yi bane? Debate din da aka zamanin manzo Allah da sauran da biyu ba haka aka yi. Ha debate wata munasaba ne. Na musanta abin da ka faɗa ko ka musanta abin da faɗa ce mu zo fili kawai. In aka yi kuma shi ta riga ta watsa ba wanda alaka tsakaninmu da ni da kai, ba magana mu je coci, mu je masallaci, mu je muna da'awa, kar ka faɗi wani abin da zai soke ni, kar faɗi wani abin da zai soke ka, mu daidaita tsakani. Abin da shiga maka suka nema da manzo Allah kenan. Suka ce ka aibanta allolinmu, ka aibanta iyayenmu, ka ce ba su iya ba, kai ne ka iya, ka ce addinin mu ƙarya ne, naka ne gaskiya. To yanzu mu abin da muke so da kai ka dan yi sassauci, mu haɗu a tsakiya. Waddu law tudhinu fayudhinu, haka Allah ce waddu law tudhinu suka ce manzo Allah ce manzo suna son ka yi sassauci, su ma su yi sassauci, sai a haɗe da middle a tsakiya. Ka daina taɓa gumakansu, ka daina taɓa allolinsu, ka daina taɓa iyayensu, ka yarda su ma addini ne, to su ma su yarda naka addini ne, to haka da a zaman lafiya. To wannan fa shine abin da interfaith take dabbakawa 100%. Ka yadda kiristanci addini ne, yahudanci addini ne, kai kowane irin addini ma ka yadda addini ne, to su ma su yadda naka addini ne, to a zauna lafiya. Ko ba ka bane? Amma Allah cewa inna dina inda Allahil Islam, addini wani Allah ɗaya ne musulunci. Ko dan siyasa ka jera cewa addinai mu guda biyu, dan interfaith ne, jahili ne kuma. Allah ce addini ɗaya ne ka ce biyu, ko ayu. Wa man yabtagi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Allah ce duk wanda ya nemi wani addini ya sa shi a matsayin addini, Allah ba zai karba ba, ba zai karba ba. Kuma manzo Allah na kowa da kowa ne, ta zo all mankind, da fari da baki da bala da kowa. Annabi Isa ba wurin ko aka aike shi ba, Annabi Isa kansa aike shi wajen Yahudawa ne, wa rasulan ila bani Isra'ila, iyakarta kenan. Sai yasa wasu ma suke da aidiyan cewa duk wanda ya addinin kiristanci in dai ba kabilan bani Isra'ila bane, yayi aikin banza, dan ba aiki Annabi Isa zuwa gurin sa ba. Amma manzo Allah fa wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nazira. Allah ce ba mu aiko ka face zuwa ga duk duniya gabaki daya, da baki da fari da balarabe da batu da kowa. Duk wanda manzo Allah ya zo bai imani da shi ba, sunansa kafiri. Haka manzo Allah ma yake cewa wallazi nafsi biyadihi ma yasma'u bi yahudiyyun wala nasraniyyun thumma yamutu yawma yamutu wa lam yu'min bima unzila ilayya illa dakhala an-nara. Manzala ce nayi rantsuwa da Allah da rayuwa na take hannunsa, ba wani kirista ko bai hude zai samu labarin an aiko ni kuma bai imani da ni ba, ya mutu akan haka, manzala ce sai ya shiga wuta. Manzala yake ga sahabinsa, yace duk inda ka wuce kabari na kafiri wanda bai imani da ni ba, fashhadu lahu bin nari, kamar shaidan yana wuta kawai. To irin wani aqida duk mu basu mu yadda wancan ma addini ne, abinda wasu ɗayan interfaith suke so kenan. Me yi sassauci, su yi sassauci, mu haɗu a tsakiya, mu ɗan yadda wasu doktorin na addinin mu su ma siyar in ma suna da shi, to sai a haɗu a tsakiya. Wannan this is a real what interfaith means. Abin take nufi kenan. Duk wani munafikin malami yake zage-zage, yake zagayawa lafuwar daura, wallahi munafiki ya sani, ya san interfaith is against Islam, is against our doctrine. Su sun sani, wallahi munafurci ne kawai da neman abun duniya, wallahi sun sani. Sai sa akwai ayoyi da na shiryo, yance muku wannan gurin ba da isa ba, amma dai karanto wasu daga cikin su. Ya kamata ma in fara da ayoyin da suke makalewa da su ɗan interfaith. Ya kamata in fara da su. Daga cikin ayar da suke makalewa da ita akwai inda Allah ke cewa walaqad karramna bani adama. Walaqad karramna bani adama. Allah ce hakika mun mutunta dan adam. To amma yanzu bari mu faɗi ma da su suke mata fassara. Allah girmama dan adam, sai ce to kowane dan adam, da Kirista da Bayahude, kowanne yana da girma, don haka mu ma mu girmama shi. Kar mu faɗi wani magana da za mu ɓata masa rai, kar mu ɗauki wata magana ta cutar da shi. Don Allah ce wala qad karramna bani adama. Na Abuja ba haka yake faɗa bane? Ai haka yake faɗa. Mu karrama shi tunda Allah ya karrama shi. Ko da bai da addini haka ma yake faɗa, ko da bai da addini, a matsayinsa na ɗan adam dole ka girmama shi.
haka ya faɗa ga bidiyon yana yace ko bai da addini dole ka karrama shi, abin da ya faɗa kenan. To bari mu zo ayan cewa ta yi kowane ɗan adam da kafiri da bamajusu da kowa yana da karamci a wurin Allah, haka ta faɗa? Ai karrama ma da Allah ya yi, ai ya faɗa ayar. Bari karanta maku kuji. Allah ce wa laqad karramna bani adama, hakika mun ta dan adam mutum kenan. Yace wa hamalnahu fil barri wal bahr, sai muka dauki dan adam muka bashi abun hawa na kan tudu da na teku. Me kenan? Jirgin ruwa. Wa razaqnahum min at-tayyibati, muka karrama su da abubuwan ci. Wa faddalnahum ala kathirin mimma khalaqana tabdila, muka fifita yan adam a sama da wasu halittocin mu, dabbobi, kwari, mun fi su daraja. Abinda fa ayar fa take nufi kenan. Mun fi dabbobi daraja, mun fi kwari daraja, mun fi aljanu daraja. Duk wata halitta dan adam ya fi shi daraja, shine karamawa. Amma su kansu mutanen kuma, inna akramakum indallahi ataqakum, wanda ya rike musulunci ya tsara dokokin Allah shine da ke karamci a wurin Allah. Sai sama Allah ce ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Allah ce ku mutanen duniya, Allah ce ni na halicce ku daga mace da namiji Hawwa da Adam, na sanya ku kabilan Larabawa, kabilan Afirka, kabilan Tura, lita'arafu dan ku san junanku, la litafakaru ba dan ku alfari ba. Sai Allah ce inna akramakum indallahi atqakum, wanda bi daraja a wurin Allah, mai daraja shine mai tsoron Allah. To ka dauko kafiri najasa ka ce wai shi Allah ya karrama shi, kuma kana shigo da shi masallaci. Hauzu billahi, wani aqida ne Nur Khalid, wannan kwado ne. Allahul musta'an. Daga cikin ayan da suke kawo shubha da ita shine inda Allah madaukakin sarki yake cewa la yanhaakumullahu anil ladhina lan yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilaihim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Allah ce bai hana ku ba ku yi mu'amala da mutanen da ba su yaƙe ku ba su fitar da ku daga gidajenku ba, ku kyautata mu'amala tsakaninku da su. Allah yana son masu kyautata, yana son masu adalci. To tambaya anan, wannan ayat suke jawowa, to an ce a kyautata musu. Allah sharaɗin da ya kawo ba su yaƙe ku ba, da Allah waɗannan su ba wasu masu yaƙe mu a duniya. Ka je a yanzu hakan nan a Falastinu, Yahudawa a wannan azumin suna dukan mata, suna dukan maza, suna hana su ibada a satin da ya wuce. Where is interfaith? Munafiki, kai munafiki, gaya mana. Ai interfaith wanda suka kirkiro ta Yahudawa ne. Kuma kun san wani dabara da suka yi, in ka interfaith ta je ta kafu a wani guri, sai inda musulmi suke majority, ko gane bane, don su sama ma kiristoci Yahudawan gurin yanci, ko gane bane, da karbuwa. Amma duk inda musulmi suke minority, yanzu ka je Enugu akwai interfaith, akwai wani taro da musulmin da aka yi a Enugu, aka gaici musulmi coci Yenagoa bayansa, kana jin motsin interfaith. Me yasa take a Kaduna, a Kano, a Bauchi, a Arewa? Me yasa? Saboda we are the majority. Ana nema musu wurin zama, a nema musu karkuwa. Wannan shine makircin da aka yi. Amma wannan wawaye yan bokon sun kasa gano haka, ko kuma son zuciya sun gane, sun gadewa. Duk inda musulmi yake minority ba ruwansu. In ka je America kana jin maganin wa interfaith, ka je Faransa kai, sai dai su kaba su turo muku kasashen ku, a kasan kuma a jihar da tafi musulmi yawa, ko ba ka bane? Kamar matsalar ta polio din nan ne, duk inda kafirai suka fi yawa polio ba ta da tasiri a wurin. Kasashen musulmi ne, sai ka ji Pakistan, Afghanistan, Nigeria, Libya, Saudi Arabia, duk kasashen musulmi. To reduce your population, to reduce your number through polio vaccine. Abin da yake kenan. Amma duk daƙiƙi ya kasa ganewa, yana ta kumfan baki akan kare ƙarya. Ka sani cutar da musulunci ake, cutar da al'ummar musulmi ake, ka zo kana ƙarya saboda rashin tsoron Allah, dan abin da aka samu, dan ka kare shugabanninka, ka kare ainihin iyayen gidanka. Baka tsoron haduwa da Allah,
ga wata aya da suke kawo shubha da ita inda Allah yake cewa laisu sawa'a min ahlil kitabi ummatun qa'imatun yatluna ayatil lahi ana al-laili wa hum yasjudun. Cewa ai kiristoci ba su zama daidai ba, ai fasarar su wani ke yi kiristoci ba su daidai ba, ai a cikin ahlil kitabi kiristoci da akwai waɗanda tsayayyu ne akan addini, saboda haka na in an haɗu da su jiki da jiki ko aka yi mamala ba laifi. Amma wannan ayan ai sun yi misinterpretation ɗinta, sun mata fassara na ƙarya na cin amana da son zuciya. Ƙarshen ayan kawai ya ƙaryata su da Allah ya ce wahum sajidun, wahum sajidun. Bayan suna karanta ayoyin Allah, wanne ne ayoyin Allah? Nan ma muna da question su gaya mana Bible ne da ya ce wahum sajidun suna sujjada. To ga mu kiristan da a duniya yake sujjada ko bai yahude gaya mana, gaya min da Allah ce wahum sajidun suna karanta ayoyin Allah dare da rana kuma suna sujjada. To kiristoci suna sujjada, yahuda suna sujjada. Sai ne yasa duk malaman tafsiri na ahlus sunna suka tabbatar da cewa wani ana maganan yahudawa da kiristawa da suka musulunta ne. Bayan sun musulunta suna karanta ayoyin Allah, su ma suna sallah, iyakar ta kenan. Amma yan interpret suka mai da ita waje wanda ba musulmi ba don su samu haɗewa. Allah ya fassarar da kuke ma Qur'ani da ku hadu da Allah kuna cin amana ne, kuna misinterpretation ɗinsa. Manzo Allah ce man fassara al-Qur'ana bil ra'yi falyatabawa maqadahu minan nari. Duk wanda ya fassara Qur'ani da ra'ayi ne mazaunin sa wuta. Kuna fassara Qur'ani da ra'ayi dan ku yi satisfy din kanku da wasu, kuma da ku hadu da Allah. Da ku hadu da Allah. Yanzu bari mu koma ayoyi, waɗannan ayoyi na gargaɗi ne da Allah ya yi wa musulmi akan yan interfaith. Ayoyi ne da Allah ya gargaɗi wa wane wa musulmi waɗanda suke danga kansu zuwa ga wane ne interfaith. Bari ku ji su ɗaya bayan ɗaya. Allah ya ce ya ayyuhallazina amanu la tattakhizul kafirina awliya'a min dunil mu'minin. Ya ayyuhallazina amanu, ya kun da imani, la tattakhizul kafirina, kar ku riki kafirai awliya'a abokan jibimta min dunil mu'minin, kuma bayan ƴan uwanku mu'minai. To kai ka ji dan interfaith. Allah ya hana ka, Allah ya hana ka. In kai taurin kai ka kije ka ku hadu. Allah ya ce ya ayyuhallazina amanu la tattakhizul yahuda wan nasara awliya ba'dhum awliya'u ba'd wa may yatawallahum minkum fa innahu minhum. Allah ce wa duka imani la tattakhizul yahuda wan nasara, kar ku dauki yahudawa da kristoti awliya a abokan jidinta. Ba'dhum awliya'u ba'd, su sashi ne bisa sashi da yahudawa da kirista, su ne suka yarda da junansu. Wa man yatawallahum minkum, duk wanda ya jibince su daga cikin ku musulmai, ya jibince su fa innahu minhum, hukuncin sai yana tare da su. Da kun je yin interpret kuma kuna tare da su. Ran tashin kiyama za ku tashi da abokanku na kiristoci da yahuda tare za ku tashi, sai in kun tuba. Wannan ta cikin suratul Ma'ida, wacce aya ta farko ta cikin suratul Nisa. Allah ya sake cewa ya ayyuhallazina amanu la tattakhidhul ladzina ittakhadhu dinakum huzwan wa la'iba minal ladzina utul kitaba min qablikum wal kuffara awliya wattaqullaha in kuntum mu'minin. Wattaqullaha in kuntum. Allah ya ce da ku imani, kar ku riki waɗanda suka ɗauki addinin ku abin izgili, abin ba'a, abin shigantaka daga yahudawa da kirista, suna muku ba'a, su zagi annabinku, su zagi littafinku, kuma ku rike su masoya. Allah ya ce ku ji tsoron Allah, in dai ku mu'mine ne ku bi ta sha'aninsu. Wannan ita mata cikin suratul Ma'ida. Allah ya sake cewa tara kathiran minhum yatawallawna alladhina kafaru labisa ma qaddamat lahum anfusuhum an sakita Allahu alaihim wa fil azabi hum khalidun. Allah ce zaka ga da yawa daga cikin mutane fasikai masu iddiayin musulunci yatawallawna alladhina kafaru, suna jibintan waɗanda suka kafirta. Sai Allah ce labisa ma qaddamat lahum anfusuhum, tir da abinda son zuciyarsu ya gabatar musu na jibintan mutane. Yace Allah ce an sakita Allahu alaihim, Allah mai fushi da su. Kun je yin interpret, Allah ya fushi da ku. Awwa. Kuma wa fil azabihum khalidun, in sun shiga wuta za su dawwama. Yawwa. Allah ya sake cewa ya ayyuhallazina amanu la tattakhidhu aba'akum wa ikhwanakum awliya'a in istahabbul kufra 'ala al-iman wa may yatawallahum minkum fa ulaika humuz zalimun.
Allah ce wanda kuka imani kar ku riki ubanninku babanka wa ikhwanukum da ƴan uwanku uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya auliya a abin jidinta masoya inistahabbul kufra alal imani matukan suka zaɓi kafurci da su yi ba musulunci ba to wa man yatawallahum minkum duk wanda ya jibince su alhali kafirai ne iyayen nasa ƴan uwan nasa ya san kafirai ne ya jibince su fa ulaika humuz zalimun wannan sune azzalumai kun ji yan tafiyar ku azzalumai ne wannan shine gaskiyar magana zalunci ne zalunci ne hada ƙarya da gaskiya ne Allah ya sake cewa ya ayyuhallazina amanu la tattakhizu aduwwi wa aduwwakum awliya tulquna ilayhim bil mawaddati wa qad kafaru bima ja'akum min al haqqi Allah ya ce ku imani kar ku riki aduwi makiyina wa aduwwakum makiyanku awliya abokan soyayya abokan jibinta tulquna ilayhim bil mawadda kuna jeba musu soyayya alhali wa kad kafaru bima ja'akum min alhaqi sun kafirce wa musulunci sun kafirce wa manzon Allah amma duk da haka ku jibince su duk da haka addinin da kai imani sun kafirce masa har yanzu basu ma yadda manzon Allah bane ko da basu imani basu yadda ma musulunci ma addini bane kuma kun je kun jibince su zoi America zoi Ingila zoi Abuja zoi masallaci zoi coci zoi gidan mai sarauta kaza haka kuke tai don neman kuɗi. Allah ya ce walau kanu yu'minuna billahi wan nabi wama unzila ilayhi mattakazuhum awliya'a kaji suratul maida Allah ya ce walau kanu yu'minuna billahi in intafid da sun yi imani da Allah da sun yi imani da Allah ko baka ji bane law kanu yu'minuna billahi da sun yi imani da Allah wan nabi sun yi imani da manzon Allah wama unzila ilayhi sun yi imani da abin da aka saukar masa mattakazuhum awliya da su abudike su majibinta masoya ba kaji wai da kai imani da Allah kai imani da manzon Allah kai imani da abin da baka sauka maka da baka dauki kafirai abun soyayya kuna runguma juna kuna jibi da su saboda rashin imanin kai jawo maka kai dan intafet kaji farfeso kaji wannan ne gaskiyar magana ba boyo wannan hayakin sai ya bu zakulo ku dukan ku ya zakulo ku Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu la tattakhizul yahuda wan nasara awliya ba'dhum awliya'u ba'd mun karanta wannan sai ta gaba Allah ya ce ya ayyuhalladhina amanu in tuti'u fariqan minal ladhina utul kitaba in tuti'u fariqan minal ladhina utul kitaba yaruddukum ba'da imanikum kafirin Allah ya ce ku musulmi in kuka riki yahudawa da kirista za su riddar da ku su mayar da ku kafirai ta yanzu suna mai da yayin tafiya da suna mai da su Allah suna mai da su sai ka ga da su soki musulunci ga su soki da soki kiristanci ga su soki musulunci da soki kirista ga su soki musulmi ko ba haka bane ai haka suke yi saboda kasu saba musulmi kasu bata musulmi su bata yan wasu musulmi ya fi sauki a wurin su cutar da musulunci ya fi sauki a wurin saboda abin da suke samu a wurin yahudawa da kirista Allah ya ce wadda ta'ifatun min ahlil kitabi law yudillunakum wa ma yudilluna illa anfusahum Allah ya ce wasu bangare da kiristoci sun yi buri su batar da ku gaba ɗaya su batar da ku musulmi ga hinan suna kawai amma bai da hukuncin Qur'ani bai da sunnan manzon Allah gashi yana sallah yana kuma amma kafiri ne in ka ce kafiri a ce ka kafirta mai sallah ko ba kai ke faru bane amma bai da wani alaka da musulunci imanin sai ya warware a wannan littafi da na rubuta thesis dina ai na kawo abubuwa wajen kusan guda 50 duk wanda ka dai kai shi dai ka zama kafiri ai na man karanta su anan ma wata juma'a ne mun karanta su anan suna nan ɗaya da wuta 50 to da wuya wani yayi 10 ma wani yayi 20 ma wani ma 50 din ya yi su ya wuce beyond that Allah ya ce
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا بطانة من دونكم لا يلونكم خبالا ودوا ما عنتم قد بدت البغضاء من أفواههم وما تخفي صدورهم أكبر قد بينا لكم الآيات إن كنتم تعقلون Allah ce wadda ku imani kar ku riki abokan jiyayya abokan sirri ba da ƴan uwanku mumunai ba waɗanda kuke mitin din nan da su Allah ce la yalunakum khabala ba za su taƙaita muku da mugunta da sharri ba kai wa duburi ma suke ma anattum wata musiba wani bala'i ya auka muku Allah ce qad badatil bagada'u min afwahim ai abinda suke faɗa su waɗannan mutane gaban su ta bayyana kiyayyar su ta bayyana Allah ce kai wa ma tukfi sudurum akbar abinda zuciyar su ma ta boye na kiyayyan ku yafi wanda suka bayyana inji Allah Allah ce qad bayyana lakumul ayati mun ga muku ayoyi filla filla in kuntum taqirin dai kuna da hankali ku in interfaith kar ka ji muna fassara interfaith kai mamaki kace ai ba sunan sa Qur'ani littafin jiya ne littafin yau ne littafin gobe ne shine the miracle of Quran the miracle of Quran shine mu'jizan Qur'ani yana magana da na jiya yana magana da na yau yana magana da gobe in akwai wani sort of interfaith ma da dai fi ba irin wannan ba Qur'ani zai zai magana akan sa an fahimci wannan dai Allah ya ce in tamsaskum hasanatun tasuhum wa in tusibkum sayyi'atun yafrahu biha Allah ce su waɗannan mutane kuke jibintar su din in alheri ya same ku yana bata musu rai in sharri ya same ku is very glad la murna very happy suna wannan maganin su kenan ai maganin su kenan to mutumin da idan alheri ya same ka yi bakin ciki in cutar same ka yayi farin ciki shine kaje ka hadu da shi saboda aqidan ka ta lalace ko interfaith ta bata maka aqida saboda aqida ta lalace ala inna fil jasad mudga idha salahat salaha al jasad kullu wa idha fasadat fasada al jasad kullu ala wa hiya al qalb lalace jiki akwai wata tsoka in ta gyaru jiki ya gyaru in ta baci jiki ya baci ita ce zuciya aqida in aqida ta baci wannan gangan jikin banza ne inna allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsadikum wa inna ma yanzuru ila ma fi qulubikum ba ruwan Allah da hoton jikinka gangaran gang ba ruwan Allah ko kyawunka ko tsarinka Allah zuciya yake dubawa zuciya ba ruwansa da jikinka a to jikin ma waye yi shi ba Allah bane magana ta kare to Allah madaukakin sarki yace wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa anhikum bainahum bima anzalallahu wa la tattabi ahwa'ahum wa hadharhum an yaftunuka an ba'di ma anzalallahu ilayka suratul maida ga dokan da Allah ya kawo manzon Allah yace idan yahudawa da kirista suka zo gurinka su fa suka zo ba kai kace ba if they came to you su suka zo sai Allah ya ce masa ka yi hukunci a tsakaninsu da abin da Allah ya saukar karanta musu Qur'ani karka yadda ka bi son zuciyarsu na interfaith karka bi wa hazarum kai kabba da su ai yaftinu ka kada su bitine ka ga addininka ka bar wani abu ka koma jikinsu kai ka ci ayanan yau ta sauka aka ce mata wa hazarum kai sannu fa an yaftinu ka kada ba su fitine ka bar wani bangare na aqidar ka dan yi sassauci ka bi nasu wa hazarum kai taka tsantsan inna lillahi wa inna kai ka ci aya yau ta sauka ina in interfaith kukan ba kafa ko ku shiga da kaka har Amerika kuke zuwa har coci kuke zuwa ba ku tsoron a fitine ku da wani abu na addinin ku ko saboda biyan bukatun ku ta duniya ba ku ma tunanin abin da Allah ya gawa manzon Allah wa hazarhum ay yaftunuka kai ta katsantsan kada fa su fitine ka su sa ka bar wani bangare na aqidanka ko na addini ka karkata zuwa gare su karfa kai kai manzon Allah aka ce ko karanta musu abin da Allah ya saukar kawai karanta musu abin da Allah kawai ya saukar karka yadda ka biye musu sai Allah ya sake cewa manzo Allah ga wata doka da aka kafa masa Allah ya ce fa in ja'uka
qul aslamtu wajhiya lillahi wa man ittaba'ani. Idan suka zo maka su kiristoci yan interfaith ko yahudawa, ka ce musu ni na musulunta da ni da musulmin da suke tare da ni. yawa sai Allah ya ce masa wa qul lil ladina utul kitaba wal ummiyina a aslamtum fa in aslamu faqad ihtadaw wa in tawallaw fa inna ma alaykal balagh wallahu basirun bil ibad. Allah ya ce manzo Allah in suka zo maka sai ka ce to ni kafa musulmi ne in tabi da haka kuke yi. In suka zo maka fa kula salamtu waje ni na mika wuya na zuwa ga Allah, ni na mika wuya na zuwa ga Allah. Sai aka ce to in su kuma ka gaya musu a asalamtun shin kuma kun musulunta? Kuma kun musulunta? To kaga wannan aya ta nuna babu wanda yana wannan addini wani addini ana tattauna a asalamtum kun musulunta? Allah ce fa in aslamu in sun musulunta faqad taraw sun shari'a wa in tawallaw in suka ki to kai manzo Allah ka isar kawai ba ruwanka da su yi nasu su kai naka ka fita jahannam suka da su zo guri nan jahannam. Wallahi wannan aya faisal ne duk wanda imani da ta ba ruwansu da interfaith. Shin idan kuna taron su kuna ga mu cewa shin kun musulunta, kuna ga kiristoci da yahuda kuna ce kun musulunta, kuna ga musu haka, kuna ce musu mu musulmi ne? In kuna son shari'a ku biyo mu, kuna fa haka? In ce yawon neman kudin ku kuke yi zoi mitin can har kun kallafa kowace gwamnatin jiha wai za a yi taron interfaith, wai kudin taron da kudin komai a ofishin gwamnan jiha zai fito ta karkashin SSG, in kuma Abuja ne a ofishin shugaban kasa. Wala haka ke cikin ka'idodin su. Azzalumai a ɗabi kudin yan kasa a baku ko kuna bata mana addini. Me yasa ka kowace jiha ta kafa interfaith? Ai nan Bauchi ma da akwai. Ba tun da aka yi wani accident duk suka watse ba. Allah ya watsa su. Wasu suka rasa hannu, wasu suka rasa kaba, wasu suka rasa rai, ko ba haka bane? Allah ya watsa su. Fa ina utum uduna ku sake bin tafiyalin, ku sake mana munafukan Allah, ku sake. Kaji mugun mutumin ka kusi shi da yana ji dariyansa. Wato an kamo point. Allah ya zawaka Allah ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, Allah ka nuna mana ƙarya ce ka ba mu ikon nisantanta. Amin. ‘Yan uwa waɗannan farfesosi da suka fito suke ƙoƙarin kare wannan ƙarya da kuma tintinin sun bar abun a kudundune, sun ƙi bayani, suna ci a ƙasa kaman gara. Yanzu aka hayaki suka fito suke ta wannan hayaniyar tasu. To abinda dan muku albishir shine al'umma sun gane. Idan ka samu wanda ya comment akan maganar sun ka samu mutum 100, to da wuya ka samu mulhidi guda 3 wanda su goyi bayan su. To kaga alhamdulillah wa qul jaa al-haqqu wa zahaqa al-batilu innal batila kana zahuqa. Gaskiya ta zo, ƙarya ta tattare na ta tafi ta rugurguje. Dama ƙarya rugujajjiya ce. Dama ƙarya rugujajjiya ce. Saboda hakan nan musulmi ba ruwansa da wata ƙungiya ma, balle kuma ƙungiyar haɗa kan musulmi da Kirista. Ƙungiyar ma da ce tsantsan ita kanta ta musulunci ne ma ba ruwanka da ita. Sunanka musulmi, addininka musulunci, mai bin sunnan manzon Allah ala fahimi salafu salihi, a bisa fahimtar magabata. An gane wannan? A bisa fahimtar wa magabata. Wannan ita ce aqida mu, kuma da ita muke so mu mutu akan ta mu haɗu da Allah. Kuma akan wannan aqida billahi allazi la ilaha illa huwa mun ba da rayuwar mu, ba wanda zamu raga masa. Ka'inan man kana, kowaye shi ba sassauci, no compromise at all. Allah, wannan ita ce aqidar mu. Kuma duk wanda ya saba mana sai mun mayar masa da raddi. Wallahi mun mayar masa da raddi. Ba farfesoship ba, in akwai abin da ya fi farfesoship na fake certificate kake da shi, wallahi da mu maka da martani, da mu maka da raddi.
yawa kuma duk yaran da ke amfani da shi mu ma muna da damar za mu yi da shi duk yaran da ke amfani da shi yawa duk yaran da mu ma da mu amfani da shi da wannan yaran har gidanka za mu bi ka yawa mu maka raddi mai zafi wallahi ba za mu bari ku bata mana musulunci ba kun yi da kun yi kwangila is a contract kun yi kwangilan bata addini ku ne yau zoi Abuja, Sokoto, Lagos, Enugu, a Faransa, Germany kuna nan kuna haduwa da su na kana ta daga hannu alaikum assalam amin amin interfaith ko NIREC kaso suka ce mata NIREC ma NIREC Nigerian Religious Council NIREC a kasan ta da sunan nake da yawa shegiyar kungiya ne ba a kowace ƙasa da sunan da suke bata don su jawo hankalin 'yan ƙasan su karɓe ta sunanta daban a Saudi Arabia sunanta daban a Qatar sunanta daban a United Arab sunanta daban a Libya sunanta daban a Algeria sunanta daban a Nigeria kai a ƙasan ma the same country ka samu daga state zuwa state sunanta daban suna yi ne yadda za ku karɓa da haka waɗannan da wannan professor suke ta haukansu ai hauka suke dan kun ɗauki ƙwaya ɗaya nan kun bata ma'anar da kuke so to sauran inda aka ba su sunan nakin ba sai yaya kuma in suna 1000 kuka bata su wanda suka kafa ta Yahuda da Kirista suka kafa ta burin su ɗaya ne new world order shine asalin abin new world order a canja duniya gabaki ɗaya ta zanto babu addini ba addini new world order ba addini a samu damar da a juya mutum ai da ba ka san ai addini yake saka ba da rayuwanka ko ba addini bane to in ba addini don me zaka ba da rayuwanka sai suka gano haka suka ce duk wanda kaga koyi kunan bakin wake ko ya je jihadi to aqida addini ta stimulating din sai haka to in babu addini kaga suka ce an huta da jihadi yanzu sun nuna sun yi imani da jihadi billahi alladhi ko ayoyin jihadi ba su ja ko ayoyin jihadi ba su ja tsallaka su suke yi suna su a wurin su ma Allah ya kuskure ma da ya ci ai jihadi India United Kingdom da ta je India a lokacin imperialism colonialism yan mulkin mallaka a lokacin da suka je me suka yi sai suka samu yan kungiyar Ahmadiyya suka saye su suka ba su contract cewa ku watsa cikin yan uwanku musulmi su ce no more jihad tunda manzon Allah baya nan no more jihad we are all brothers over the earth haka suka dauki kwangilansu yanzu a wajen dan kungiyan Ahmadiyya jihadi haramun ne ma laifi ne ko da kafirai sun auka muku laifi ne kuma haka suka dinga yada wannan mummunar aqida India da Pakistan dan Ahmadiyya ga sunan ba da ka taba jin dan Ahmadiyya muka maganar jihadi ba babu to su ma yin interpret ba maganar jihadi a wurin su wala jihadi ya mutu su a wurin su to an ce kowa zauna kan addinin sa ina maganar jihadi bayan haka kuma ba magana kai combating zuwa wani addini kirista ku zauna a kiristan ku musulmi su zauna a musuluncin su duk ɗaya ne kaga wannan ita ce aqidar sufaye ta wahdatul adiyani ita ce kuma ta wahdatul wujudu to tunda kai Allah ne ni Allah ne wa zai bautan ku wa zai bautan wani wa zai bautan wani duk ɗaya ce yawa maganar ka musulunta bai taso ba zauna a kiristancinka za mu ma zo coci mu taya ka murna ko babu da suke waɗannan ba kenan kai musulmi zauna a musuluncinka ku zauna kuma ku ɗauka duk ɗaya ne ba faɗa me ya jawo faɗa duk baban ma annabi Ibrahim ne ai shi ya fi nabi Ishaq ya fi annabi Yakubu ya fi su Yusuf ba shi ne ba ne sai annabi Ismail ta nan manzo Allah ya fito ba shi kenan suka ce dai uwan mu ɗaya me ne wannan maganar jihadi naka Qur'ani ne da yake maganar jihadi ba daidai bane na mutanen da can ne an wuce wannan lokacin ana barbarism ne lokacin zamanin the darkness age lokacin jahiliya ne yanzu mai maganar jihadi kuma duniya ta zama civilized an waye ko ba abin da suke karanta da mutane ba shine ba gaba da juna soyayya kawai idan mutanen larabawa can wanda suke cikin sahara jahilai sun yi wannan abu sun ba da ku yanzu ku zo ku yi hakan nan wallahi tallahi sakon da suke isarwa mutane kenan sai yasa idan ka bi interfaith wallahi qur'anin nan da yake gabanka
wala ba ka iya aiki da shi ba, sai kaga laifin Allah ma, sai kaga bekin Allah ma, sai kaga Allah ma ya tsananta. In ka koma hadisi ba sai kaga manzo Allah ma ya tsananta. Kai in kai wasa ma sai ka yarda cewa manzo Allah ma dan ta'adda ne, kamar da turawa suke faɗa. Ai turawa ba haka, waɗanda suka tura suke wannan aiki su ba ki da suke nan, manzo Allah dan ta'adda ne, ya zo kawai Sahara ya kashe mutane, ya yi imposing din su sun shiga addinin sa. Haka suke faɗa, haka suke faɗa cewa manzo Allah ya baza musulunci ne da ƙarfi, by force, bai ba da huriya ba, bai ba da yanci ba. Amma ga shi karar Allah ya faɗa la ikraha fi dini, non compulsion in Islam. Amma suka ƙaryata, suka samu miyagu a cikin musu goyi bayan su, ana taɓa da musulunci. Amin, amin. Malam Sagiru me kake cewa? Ci gaba, me ya tsokacin ka? Na'am. Hukumomin tsaro da muke da su na ciki da waje, da mu sa idanu me da su yi wannan mata, su tsakulota, su ba da intelligent report a kanta, ga muryanta nan Hausa garau ko jakin Kano ya saura mata. Ta ci mutuncin dan hodiyo, ta walakanta shi, ta walakanta sarakunanmu, kai bari ka ji ma tukunna, zan ambaci sunan wasu malamai, ita ta ambata ko a basu, ita ta ambata. To bari a bari, ina jin kusan a kungiyar nan da kungiyar ɗariƙa sai da suka ɗauko ƙololuwanta, ta ɗauko ƙololuwansu, ƙungiyar izala sai da ta ɗauko ƙololuwansu. Duk wani wanda ake ce masa malami sai ta ce dukkansu 'yan iska ne, matsiyata ne, 'yanci da addini ne, filani ne. Ga audiyon a guri na, da mana jami'an tsaro su zo su karba, mu ga me da su yi, intelligent report me da su yi. Wannan fitinan in suka bar su sai ta hada da su. Boko Haram ba nan lokacin da ta so muke ta haska su ba, shekara biyu nan nake haska su, kai banza da shi, suka yi banza da shi, shekara biyu nan nake ta yi. Amma bini in kaga suna ya wurinmu ne, mu da muke faɗan gaskiya, muke faɗan cuta don a yi maganin ta, nan ne mu yi sallar asubahi da su, mu yi magariba da su, mu yi azhar da su. Lokacin yan Boko Haram ba kowa a jikinsu. Lokacin muke ce muku za su bude kofa, za su bude kofa, in suka bude kofa za ta shiga gidan kowa, ba mai iya rufe ta, suka yi shiru abunsu. To yanzu ga ta je gidan kowa, ta je garin kowa, kuma ba wanda ya san ranar karewarta, ba wanda ya san ranar karewarta, ba wanda ya san ranar karewarta. So malam Sagiru abun haka yake. Yanzu mun zo mu sanar gadi abun gashi da a social media ga yana ta yawo. In kuma suka kasa gariyo na ta nuna su ba san me suke ba su da intelligent report kenan. Ba suna da bayan tracker ma ba maganar tracker ba ma, ai turawa take yi. Idan ta tura a wani page take turawa, ba za mu ci mai page din ba, nata ne, in nata ne yaushe aka bude, ina address din ta yake, ai akwai address. In aka kamo ta, su waye suka dora ta akan wannan tararratsin wutan da dai kona gidan kowa, su suka dora ta. Ai maza a hukunta su, ai maza a kamo su, a kawo zuwa ga book, a kamo su. Amma ina sai wutan ta tashi kuma a ce wai yanzu ne da haɗa kai tsakanin jami'an tsaro da na Katsina da na Sokoto, wai lokacin da su exchanging din intelligent report akan Boko Haram. Over 10 years duk ba ko hala je gaba. Wannan aya la yanhaakum Allahu 'anil ladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim. Me kake cewa? Gaskiya ne, su a kore Allah ba su a kore su da garin su. To in ba su fitar da ku daga garinku ba, kai an fitar da kai daga garinku. Allah ce walam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhu, da sharadi in ba su fitar da ku daga gare ku ba to ku kyautata musu. To kai an ma fitar da kai daga garinku, iyayenka an fitar, sauranka an fitar, ya zama kufa'i. A kuma yanzu ka zo kana haɗa kai da abin nan, ai sai na ga laifinsa ne, na ce wannan magana bai kamata ta fito a bakinsa ba, amma ya makance, ya kurmance saboda kare uban gidansa, saboda kare mai gidansa. A wannan gwamnati ma wanda ya ajin ɗin ya mai da su ma
koransa yan uwansa kaji wai wanda ya tambaye ma kore su ma wannan gwamnati ma koransu aka yi a mai da su garin su koransu aka yi kefar magaji ko ba ka ce mu ana fa sani kai ko ba kai ko yana da kai ni ma ba yana da intelligent report din ba kai ka dauka kai gwamna ne akwai na jikinka wallahi da akwai nawa yana kuma bani information game da kai na san komai in kai ciwa na sani in kai sama da fadi na sani kar ka dauka kai kake da intelligent report ni ma yana da shi ni ne ma nake da shi duk ma'aikata kaje sai ka samu almajiri na duk gidan da kaje akwai wani bari a mace sunansa wani tsohon kwamishina ne ya zai same ni ce mana wala duk ka kwashe min gida ba ni na gaba da kama ka kwashe min gida na ce to yayi ina da ya ce yayi haka ake so shi da kansa ya ce shi bai tare amma kuma yayin gidansu tun na kwashe har mata san ce alhamdulillah yayi na'am ma sa gir karsa wasu ke kwace mana filin idi suna kuma suna ce suna gina masallatayya yau akwai wani gari a cikin jihar Bauchi ba musulmi ko daya ciki ba masallaci ko daya ciki su gina masallaci su mai da musulmai mana gaskiya ne that's good gaskiya ne a ce a jihar Bauchi ga wani garin da ba masallaci ba gari kuma wanda suka gina garin musulmin ne an kore su ba masallaci ba gida kuma ka zo nan ka ce kana gina masallaci a matsayinka na shugaba ka yi amfani da pawon ka mana if you are a true muslim ka gina musu masallaci ka ce su koma suna da yanci dokan kasa ta basu dokan jiha ta basu amma gashi nan sai kana so ka samu musu ma cibidon ma ko ba cibidon zai zo samu musu ba ƙara karfafa su a kwace garin ko ba ka bane wato in ka samu mutum dan boko ne bai san addini ba tabargazarsa tana da yawa yana tuka ne yana warwarewa yana gini yana rusawa that's the problems Allah sauwaka malam ci gaba interview suke so su ya faru a Abuja lokacin Christmas waje na wasan yara wannan ka ina magana kan wannan ai wannan shine cewa na cakuda na gaure addini wa abinda suke musawa kuma billahi allazi la ilaha illa huwa haka ne rashin tsoron Allah kawai kaga waɗannan farfeso suke faɗa wallahi haka ne gashi nan physically practically Abuja in Christmas yazo za a ɗabi 'ya'yan musulmi mata da maza a kai su yi rawa su yi tsalle a basu cakura a basu minti su tafi in sallah ma ta zo a ɗebo 'ya'yan kirista a zo a cakura su da musulmi ko ba kake Abuja bane amma da ke ko ba ku tsoron Allah kun rube idanunku daga wannan har kuna cewa fassarar da muke yi ba daidai bane to shin akwai fassarar da ta wuce wanda aiki ya gaskata ta ayyakan fassara shine aiki ya gaskata a yi shi physically amma theory da ka yi wani bayani da kila ba kake ba amma aiki ba me yasa malamai suna suke cewa aikin da manzon Allah ya yi a fili aka gani in ba kususiya ba ne to ya fi alƙaunu don shi ya practically ne ya yi aikace kuma ya koyar ta ya ce ka je ka yi da baki ka je ka yi ba yadda ya yi ba baka ga yadda ya yi ba amma shi ya yi ba ka tabbatar da abin da ya gaya maka haka yake gashi ya aikace sai sa da sallah ta zo ma sai da ya kan mimbari yayi sallah jama'a suna gani a sama suna kallo da ya gaba ya ce sallu kamar ra'aytumuni usalli ku yi sallah kamar da na yi sallah din ne ya koya musu practically to idan kun ce ba cakuɗa addini su zama ɗaya bane me ya kawo ranar Christmas a ABIN musulmi a kai stadium Abuja a ba su cakuɗa a ba su minti su yi rawa suna murna da me murna da cewa an kashe an gice annabi Isa bayan Qur'ani ya ce ba gice shi ba wa ma qataluhu wa ma salabuhu yaqina Qur'ani ya ce ƙarya ne ba ai cross din annabi Isa ba sai za mu zala ko a gidansa duk wani abu na cross Aisha ta ce ya warware shi don ya gaskata Qur'ani aqida tana aiki
ka je karanta Sahih Buhari ka je ka gani. Amma kai yanzu ka zo ga wannan da cross ɗinsa zon tonton ga kai dan ƙarya ka dauki Qur'ani kana haka su nuna yanya kenan haka zoyi toyi ana haka ga wannan da cross wannan kuma da Qur'ani da tauraro. Akwai da ma sa cross ma da kansa ma kai ka gani wallahi da kaina na. A to wannan ridda ne. Wannan ridda ne, Allah sawwaka. Kare ta Qur'ani ne. Allah sawwaka, Allah ka tsare mu. Na'am. دامي تفسيري إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد معاشر المسلمين نحن في موسم الدعاء العشرة الأخيرة من رمضان موسم ووقت العبادة ووقت الدعاء. كل منا يحاول ويجاهد نفسه في الدعاء والعبادات، نوافل ليلية وقراءة القرآن وإيطاء الصدقات وصلة الأرحام ثم الدعاء بعد ذلك. من أخذ مصلانا أو مصلى النساء ندعو الله أن يجازيه ما يستحقه، أن يجازيه ما يستحقه، وإن كان له حاجات فلا يقضي الله حاجته، وإن كان له مقاصد فلا يقضي الله مقاصده. اللهم جازيه ما يستحق. معاشر المسلمين، إن طائفة تقرب الأديان أو وحدة الأديان أو ما يسمونه بوحدة الأديان طائفة ضالة ومضلة تدل الناس وتدلل المسلمين. لا تنتسبوا إليها ولا تنتموا إليها، اتركوها مع أصحابها الأملاء. هل عرفتم الأملاء؟ الأملاء جمع أمين، ‘yan haya da ake amfani da su. Umala min qibal man? Min qibal al-yahud wa nasara. Hiya mugawala. Hal ta'rifuna al-mugawala? Al-mugawala kwangila, contract, mugawala. Muqawalatun bi aydihim مقابلة ما يجدونه من الأموال، ما يجدونه من الأموال الطائلة المرموقة لأجل الدنيا، لأجل الدنيا. فكانوا كمن باع دينه لدنياه، من باع دينه لدنياه هو لا ينظر ولا يرى إلا الدنيا ولا ينظر ما وراءه ولا ينظر إلى ما خلفه، وإنما ينظر ما أمامه من الأموال. يتكسبون بالحرام، يتكسبون بإدلال الناس، يتكسبون بالباطل مع إخوانهم أصحاب الضلالة. أصحاب الضلالة يشاركونهم في المساجد في الكنائس ويرقصون معهم ليلا ونهارا صباح مساء، يرقصون معهم، يتبحجون بهم ويفرحون بهم، حتى كانوا يقبلونهم على وجوههم.
أعوذ بالله أعوذ بالله أعوذ بالله أعوذ بالله لمن باع دينه لدنياه انتفعت اختلاط وتمزيج الأديان حتى تكون كتلة واحدة حتى تكون ككتلة واحدة حتى يكون الدين ككتلة واحدة لا خبيث ولا طيبة لا خبيث ولا طيبة لا إيمان ولا عقيدة لا نصارى ولا مسلم كل في فلك يسبحون أقول قولي هذا واستغفر الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، معاشر المسلمين معاشر الأحبة، إن الله أمرنا أن نصلي ونسلم إلى حبيبنا ونبينا صلوات الله وسلامه عليه، حيث قال الله تعالى في محكم تنزيله: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. معاشر المسلمين، نظرة إلى ذيك الوقت فأقول خير الكلام ما قل ودل. اللهم اعزنا بعزة الإسلام وأكرمنا بكرامة الإسلام. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الصالحين وانصر عبادك المتقين. أقيموا الصلاة يرحمكم الله.